kai yanzu in dai za a yi ma tambaya kuma ka ba da amsa ta gaskiya a tambaye ka, a ce shin yanzu lahira Allah zai tada kiyaman nan ya yi hukunci ya ce to wai mai bin ƙur'anin shi ya ce mai to kai tun da ƙur'ani na ka bi bari a kai ka wuta, kai kana tsammanin Allah zai yi wannan hukuncin? Ka bi ƙur'ani sau da ƙafa. Wallahi tallahi ba za ka bi ƙur'ani a je lahira Allah shi zai yi hukunci a ce kai abinda zai kai ka wuta kawai da ka bi ƙur'ani shi yasa za a kai ka wuta. Wallahi ba za a yi wannan hukuncin mamala. Kuma a ce wannan littafi abin da yasa na yarda da shi kuma saboda cikin shi akwai ƙarya da gaskiya shi yasa ban yarda da shi ba. To kuma duk malaman sun yarda in dai littafi ne bayan Qur'ani akwai ƙarya da gaskiya, musulmi sun yarda ƙarya da gaskiya ne, ko da na wani bangare sun tsarkake wani littafi. Tunda yanzu mu ɗauka bangaren masu da'awar sunna sun ware wasu littattafai guda 6 sihahu 6 suka ce su duk abin da ke cikin wannan littattafan gaskiya ne. Ai sun yi wannan ko? To 'yan shi'a ba su yarda ba, su ma kuma musulmi ne. Ba su yarda da wannan magana ba. Amma kuma in ka hada su duka sun yarda Qur'anin nan duk wata kungiya da ka sani da bangaren kowa sun yarda wannan Qur'anin shi kuma duk abin da ke cikin shi gaskiya ne. To tun daga abin da ba sabani, izala, dariqa, shi'a, qadiriyya, arusiya, kowa ya yarda abin da ke cikin shi duka gaskiya ne ba kokonto. Yip sai muka kama shi muka ce to muna nan. Muna nan an mutuwa. Haba malam. In ka rike Qur'ani ka huta, ka huta, saboda ba ka jan wata aya bayan an gama a ce to aikata da ya ce wannan aya mai rauni ce. Billahi lazi ko giya ya shi kata da duk abin da ka gani cikin Qur'ani shi yasa Qur'ani ba wata aya da aka taba ce mata wannan aya sahihiya ce, ba a taba yi ba. A ce ai wannan aya sahihiya ce, babu. Da kaji ana cewa wannan abun wannan sahihi ne to hadisi ne. Hadisi ne za a ce wannan akwai sabani akan shi. Wai tun kan a zo kan mu masu shiwa wai sun yadda ciki akwai da'ifi, akwai mai rauni, akwai makzub, akwai hadisi maudu'i wato na kirkire. Kan a zo kan mu su masu abun fa mutum zai gama karanta hadisi sai ya gama sai ya ce to wannan hadisi mai rauni ne. Yana da rauni, ko kuma ya faɗo wasu daga cikin gumakan nan da ke ba'afa hadisi su ce to amma shi wannan hadisin wani da ma ya raunana shi. Kuma dukan addini. Dukan addini. Wani kuma hadisin in aka ja sai a ce to shi kuma wani ya inganta wannan hadisi. Bayan an gama ja sai a ce wasa hahahul hakim, hakim ya inganta wannan hadisin. Ba ho wasa hahahul rasul ba. Ba annabi ya inganta shi. Wani ne kawai ana ce mai hakim sai ya ce wannan hadisin mai kyau ne. Kuma bai taba ganin annabi ba. Kawai ya ce wannan ai sahihi ne. Wai me zai hana mai makan mu hada dan Allah tun ka je lahira? Akwai tambayoyin da in ka je lahira wallahi ka je an yi masu da ji ka tabbata wuta zaka kawai. Ka je kai magana Bukhari ko Muslim taron kiyama, mala'ika ya tambaye ka ce an aika masu ne. Cikin manzannin Allah akwai wani mai suna Bukhari? Cikin littattafan da Allah ya aika akwai wani abu sunan shi Bukhari ko Muslim? Allah ya aika Attaura, ya aika Injila, ya aika Zabura. Ku kuma wannan littattafan da kuke magana su wani manzo aka aika masu? Da kaji ana ma wannan tambayoyin lahira bilalazi ta ɓaci ɓacin da ba ta gyaruwa. Saboda in ka sake ka je lahira kai dariya to har abadan duniya baka ƙara kuka, dariya ce da babu kuka bayan ta. In kuma ka sake ka je lahira kai kuka to kuma kun gama kai da dariya baka ƙara dariya har abada, ka gama. Idan ka je lahira kai farin ciki to alhamdulillahi, farin ciki ne da bakin ciki bai ƙara biyowa bayan shi. In kuma ka sake kai bakin ciki lahira wallahi ka gama kai da farin ciki har abada. Da an ganka lahira kana nadama kana to an samu matsala. An samu matsala, ta riga ta dame kawai, ba ta da gyara ne kawai. To ga filin aikin nan ne filin dagai, in za ka gyara nan ne za ka gyara. In kuma ka sake kai ma kanka wannan katon kuskuren da bai gyaruwa, mun fita haƙƙinka mun gaya maka cewa ƙur'ani shine littafin Allah. Bukhari da Muslim da duk sauran littattafan nan Allah bai aiko su ba su da wani manzo wanda aka aiko aka ce ya karantar da su, mutane ne kawai da aka riga haihuwarsu suka zo suka rubuta su. Kakka je lahira ka ce ba a gaya maka wannan magana ba, mun hita haƙƙinka, wallahi ƙarya ne ba a yi su ba. Qur'ani shine littafin da Allah ya ba Annabi Muhammad, wannan shine iyaka gaske. In dan mu dadada maka dan kan mu baka haushi muka ki gaya ma wannan, wallahi mun cuce ka. Wannan shine gaskiya. Shine Allah mai girma daukaka ya ce fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san man takunu lahu aqibatud dar, wane ne karshen gida mai kyau zai kasance gare shi. Innahu la yuflihu zalimun, su wa azzalumai ku sani ba sa cin nasara.